Kai, ku ba zama ku nemo shi. Babban yaya, gashi nan anan. Dan Allah ku bani. Maza ku rike shi. Dan uwa, dan Allah ku yi hakuri ba ni bane. Wannan al'amari tsakaninmu ne. Me yasa ka shigo da wannan ahalin? Dan uwa dan Allah ku kyale ni. Gida sai tufati ya riga ya magana. Sai ka shiga. Shedanin mutane. Ya fi sau miliyan ina musu faɗa akan zub da jinin nan. Hannunsu duk jini. Sun bata mana gida da ƙarnin jini. Dukkan ku kun haukace. Na shafe ko ina da kurkum da turaren wuta, amma gashi ƙarnin jini yana neman sani amai. Kai yari giri, me yasa ka jima? Ka bar mu yunwa na kokarin sheke mu? To ani bana jin yunwan ne. Yaya ta bani abinci mai yawan gaske. Yaya a kawo mana miya wallahi yunwa za ta kashe mu. Ku ba da wata hira sai ta kisa? Ba abin da ya fi muku wannan muhimmanci? Yaya, dan Allah dan ba mu miya. Kullun yunwa ku ta ɗebo ko na kuke zuwa. Amma kuma ina yi magana ba kwa ji. Ba sa abinci su ci hani'an abinsu. Kana su koma sheke-sheken su. Ke tsohuwar kawai, nan kusa zan sheke ki. Shekara 10 kenan kana talata tun abu daya. Waɗannan ba za su taɓa sauyawa ba. Mu suwaye za mu raba mutum da ransa. Da ikon Allah ba abin da muka rasa. Ga ɗanmu nan yana hanya. Duka ga su nan. Hakan ya wadatar mu daina wannan dabancin. Ke dai kawai ki zuba miya. Idan har baka dakatar ba, zunubanku zai faɗa kan ɗanmu. Muddin kawunan shi na raye ba za su bari a taɓa shi ba. Mu nan za mu koya mishi duk wani abu da ya shafi gabza faɗa. Mu mai da shi ɗaya tamkar 10. Na sabo kawai, kuma da shiru. Saɓanin kuɗin nan ba zai taɓa kashe kowa ba. Shi ɗana ne. Duk mutanen da suka yarda da shi, da waɗanda suka zo neman taimakonsa, zai tsaya musu da rayuwarsa. Yarwa, ta yi kawai faɗa kike. Kamar dai Abi Manyu daga mahabarata. Daga ciki yana jin duk wata magana da muke faɗa. Zai saurari komai sannan. Wata ran zai ce mana lalle ku saurari maganar mama. Sai ya ɗaya mana fata wajen ganin mun baki da ni. Wayo! Sannu fa yan nan. Sannu yan nan. An sami namiji. Ana. Amma fa mun kasa ceto mahaifiyar. An haife shi a rana mai tabarraki. Ku rene shi da kyau. Wata rana shi ma zai rene ku. Duk mutanen da suka yarda da shi, da waɗanda suka zo neman taimakonsa, zai tsaya musu da rayuwarsa. Sultan. Yalla mai dan Allah kai mun rai. Fada. Zan faɗa Sultan, zan faɗa. Mutanen City Party, mutanen garin Baizag na matukar tsoron su. Kafin kai mutane da yawa sun yi kokarin ganin bayan City Party, amma sai dai da shi da mutanensa suna da matukar hatsari. Ba wani abin da za mu iya kai. Sultan ya kusan isowa amma ba wanda ya damu. Ku bijimayen banza. Sultan ya kusan isowa. Ku yi sauri ku yi wanka ku shirya. Kai ku dakata da kiran nan. Wofi King Kong, ni nan ba na jin komai kaniyar banza kawai. Ce ne musu skana da karfi. Sultanin ya kusan zuwa kake itkanti. Kowa ya kama aikinsa kowane lokaci za mu iya gani. Aha, bana shega daɗewa da zai yi ba, amma dai a shirya komai yadda ya kamata. Kowa ya shirya maza. Kai. Ya ne? Yalla bai. Bayan labai ya ce a yi abinci iri-iri ba, to suna so ne su ji wasu nau'o'i za a ci da ba haka bane. To me ya kawo ku? Mun zo ganin yalla bai ne. Oh, haka ne? To ku taho. Wani mutum muke so a kashe. Kashewa kace? Waye? Ce Yandira. Rayuwar mu gaba ɗaya ta raja ne a harkar noma. Shekaru 4 da suka wuce. Yayi mana tayi zai sai gonakin mu da muke noma a ciki. Mu kuma muka ki saida mishi. Na gaya muku cewa kada wani ya sake ya shiga fili da wani sunan noma ko ban gaya muku ba. To da alama mutan wannan kauye ba su fahimci ma'anar magana ta bane. A shirye kuke ku sadaukar da rayukanku ba? Akan ku sai da filayenku ba? Mutanen da suka ki su umarninsa ba iya su kaɗai ya kashe ba. Hatta dabbobin su bai bari ba. Daga yau a wannan kauye ko tunani kar wani ya sake yi na yin noma. Idan mutum ya yi taurin kai zai mutu. Shegagge zai zama. Yallaɓai, iya abin da muke da ƙarfinsa kenan. Sarƙoƙin matayenmu ne da kuɗaɗen da muka sha wahala muka samu. Don Allah ka karɓi wannan. Ka
ka kashe wannan mutumi ka binne shi a cikin ƙasa. Mun tuntuɓi 'yan siyasa da jami'an gwamnati don su taimaka mana su magance mana wannan matsalar, amma ba wanda yake ta tamu. Da yawa daga cikin mutanen ƙauye sun yi ƙaura zuwa inda ake biyan su kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Idan ya mutu ne kaɗai, harkar noma za ta iya farfadowa a ƙauyenmu. Gaba ɗaya ƙauye jiran zuwan da ake yi. Ba na da awon matakin ƙarfinsa, amma tabbas zan cici mutanenku da filayenku. Na yi alkawari. Noma zai sake tumbatsa a ƙauyenku. Wannan alkawari ne. Madadin wannan abin da kawai nake bukata, kawai shinkafa cikin tafin hannu. Ya wadatar. Na gode sosai yallaɓai. Mun yi farin ciki. Kai, jirgin Sultan ba ya sauka. Ku yi sauri ku gama. Saura kaɗan mu gama. Wani ƙauye ne nan kusa a Marabati. Ban san waye mutumin ba. Sakan mu cikin wani lamari yana da muhimmanci. Wannan abu da muhimmanci Mansur. Mun tafka sabo iri-iri masu yawa. Ubangiji yakan ba mu damar aikin kwarai. Tasilar ire-iren waɗannan mutane. Mu yi ƙoƙari mu rage zanabanmu. Na ba da kalmata. Dole sai na cika. Ga Sultan nan ya iso! Ye ye ye! Sultan! King Kong! Lamari za ka manta lamari gini a cikin bijimaye. Kullum sai na sha maska. Bikiram, ya dai kasi. Kana lafiya yau da ka kira da sunana. Sai mu haɗu. Kai? Ya kuma, ya za kira Sultan da asalin sunan shi? To ba sunansa ba ne. Kawu! Kasharin ganin ka kawu. Kali kana lafiya? Ina lafiya su. Don toya. Ina da lafiya. Komai kalau ba? Lafiya kalau Sultan. Ka baba. Baba? Allah ma albarka. Na sami ka lafiya? Ina lafiya. Kana lafiya? Lafiya kalau baba. Kai aboki waɗannan su samu ne haka. Kai kwaji ne. Kwaje ne mana kwaje ne. Abokina ne mana kusan kai. Wa ke buyan? Kai ne mana. Ƙarya ne. Na ɗan ji tsoro ne. Shine uban daba ko? Barka dai baba. Fatan kana lafiya. Shekara ka bi kan ka dawo. Yanzu zo yaushe za ka zauna mana. Kai wannan wai mutum ne kamar tukunyar fure. Sati guda. Sultan zai mana hassati. Sai tafi suke kamar wani sun fahimta. Kai kalli fa, sai hidima yake kamar Rajinikan a fim ɗin Sakago. Yana ga ɗan adam fa zai shiga hatsari. Aboki kai gaskiya. Sultan, waɗannan sai agunan fa sanyi ba magana. Na gode sosai. Baba ina shirin zuwa Japan ne. In dai haɗaka ta yi nasara, bashi zan nema na buɗe kamfani. Dan uwa Sultan, ka ba mu sakaguna 100 'yan daba su yi mana aiki. Ya zama duk wani sambaɗe-baɗe su za su dinga yi. Kaga za su rage mana aiki. Yayin ka rasa aikin ka? A'a, su zauna can inda suke. Ina matuƙar jin alfahari da kai yaro na. Mai gida, mu ne fa muka rene shi, amma kai kuma kana kwace ya ba. Ni ba zan komo gida ba muddin Sultan yana nan. A je waya. Aboki, ga pizzan mu nan ta iso. A duba fa kafin a biya su. Kada ya zama na an soya mana abin da muka yi oda. Mahaifiyarka ta mutu da son ka samu nasara a rayuwa, amma sai Mai gida! Kai! Baba! Sultan! Kai! Duka musu! Mai gida kura! A hankali kai kuje mana kuje! Ku rike shi ku kare shi. Baba! Kai! Bari wani shashancin mana me haka? Tur, dama ina wajen. Kai, ka gano su waye maharban. Duka sai sun mutu. Mama, don Allah kake kuka. Babu abin da zai sami yaya. Yalla bai. Mama, don Allah ki rabu da ni. Mama, don Allah ki Ya fatan hakuri. kana nan kalau kuma baka samu rauni ba. Na je na ga likita. Ya ce kafin ya farfado zai ɗauki akalla kwana 4. Ina mahaifinka? Kira shi ka ce masa ya zo. Ka ce masa ya zo ya sanya ɗana zub da jini. Ya zo ya sa shi zuwa ya tada zaune tsaye ko a wani hali ya samu kansa. Dole zai tashi. Malama Sharada. Kana ganin babanka zai yadda kai ka shiga harkar dama? Zai taɓa ce maka kai ka ɗauki adda ne ka saru wani? Yare ne ka cikin aminci da kulawa, amma kuma san bai damu da 'ya'yan wasu ba. Yana ta tara arziki domin gyaran gobanka. Amma a zahiri ba don gobanka yake tarawa ba, zunubi yake tarawa. Amma mu ba ma son sashen wannan zunubi, don Allah ka ce jinana daga mutuwa. Mu zaminansa daga nan mu nema hanyar da za mu rike kawunan. Mai gida, mun binciki pizzeria waɗanda suka zo ɗin nan ba mutanensu ba ne, amma koma waye turo su
mazauni ne a cikin wannan gari. Za mu gano su. Mansur, ba wannan ce matsala ba. Wannan abin da ya faru sam da bai faru a gaban sultan ba. Shi sak irin mahaifiyarsa ce Mahalakshmi, sak ita haka yake.